Yauwa, assalamu alaikum. So idan OKX exchanger ɗinka verified ce, ka tabbatar da cewa verified ce, an yi maka KYC ɗinta, so abin da za ka yi shi ne za ka yi clicking akan deposit. Idan ka yi clicking akan deposit, za ka yi searching na eyes. Idan ka yi searching na eyes, kun ga gashi a nan, za ka yi clicking akan search, za ka yi searching akan eyes, sai ka yi selecting network, automatically zai fito maka eyes BSC. Sai ka yi selecting ɗin shi, za ka yi copy na deposit address ɗin, da shi za ka yi amfani a cikin eyes ɗinka. So kun ga address ɗin a nan, eyes BSC, da wannan za ku yi amfani. Idan kuma ka tabbatar da cewa OKX ɗinka ba verified ba ce, ba ta da KYC, zai fi maka sauƙi ka dawo wannan ɓangaren wallet. Idan ka dawo wannan ɓangaren wallet, kun ga sai ka yi searching na BNB address ɗinka, sai ka yi amfani da shi ya. Idan kuma OKX ɗinka verified ce, tana da KYC, sai ka yi amfani da exchanger. Bambancin da ke tsakanin waɗannan biyun shi ne, idan ka yi amfani da exchange, ba za ka biya gas fee ba, kyauta za a turo maka da eyes ɗinka, kamar yadda muka yi na Aviv. So kyauta za a turo maka shi kai tsaye a cikin exchanger ɗinka, ka yi convert ɗin shi zuwa USDT. Idan kuma ka yi amfani da wallet, kana da buƙatar sai ka je ka sai gas fee da kanka, sannan za ka iya cire eyes ɗinka. Amma bambancin da ke tsakanin su kuma shi ne, wannan exchanger ɗin tana da buƙatar sai kana da KYC sannan za ka iya amfani da ita. Ita kuma wannan wallet ɗin ba ta da buƙatar KYC sannan za ka iya amfani da ita. Za ka iya amfani da ita ko ba ka da KYC, za ka iya amfani da wannan ɓangaren wallet ɗin. Shi kuma wannan ɓangaren exchange ɗin dole sai kana da KYC verified sannan za ka iya amfani da wannan ɓangaren exchange ɗin. So kawai za ka yi clicking akan deposit, sai ka yi searching na eyes. Idan ka yi searching na eyes, sai ka yi copy na deposit address ɗinka, shi kenan sai ka je ka yi updating na wanda ka sanya a eyes kwanakin baya.